Sanarwa. Dan uwa, shin ka kasance kai ɗan Najeriya ne? Idan ka kasance ɗan Najeriya ne, shin kana da masaniya ko kuma ka san ayyukan da suka rataya akan duk wani ɗan siyasa? Daɗi cikin demokuraɗiyya kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadar? Misali, haƙƙin da ya rataya a wuyan kansila, chairman, House of Assembly, gwamna, reps, senate da sauran mukamai irin na naɗi kamar kwamishina, minista, DSPS, daraktoci da dai sauransu. Dukkan waɗannan mukamai da aka zayyano akwai takamaiman haƙƙin al'umma wanda doka ta rataya musu. Kamar yadda yake a sunayensu ma haka. Tunda kowannensu mukaminsa yana da bambanci da na ɗan uwansa, ko da wajen sunayensu. Gana sun ce, iya ruwa fidda kai. Shin masu irin wannan mukamai a yankin suna aikinsu kamar yadda doka ta tanadar? Idan ba ku sani ba, to wannan channel ɗin za ta binciko ta kawo muku kusan matsayin da shugaban ku ke mulkar ku a yankinku. Shin bisa doka ne ko bisa tsarinsa ne? Ko kuma a jahilce yake mulkar ku domin gujewa zaɓarsa a karo na gaba. Ko kuma kai ma kana da sha'awar kasancewa mai wannan mukami? Ko kuma kana da wannan mukami sai kuma baka sani ba. Idan baka sani ba, wannan channel za ta kawo maka bayani domin wayar maka da kai dangane da mukaman da kowane mutum ke da su a Najeriya da kuma irin ayyukan da waɗannan mukamai doka ta kundin tsarin mulkin Najeriya ta tanadar. Ku kasance tare da tashar Duniya TV a cikin shirinmu mai suna Shugaba da Rataya. Ratayar me? Ratayar haƙoƙin da doka ta saka masa. To ai shi kenan. Domin samun sabbin bidiyonmu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Duk a cikin Duniya TV, duniyarka a tafin hannunka.